masoyanki, dama da ke ki kalli angonki, ga danginki ga iyayenki, masu bidar farin cikin naki, masu bidar ruwan idanunki, babu ruwanki da masu hassada take. Adamu Gwanja zan yi wakenki, Isa Gwamba mai kina marmaza doki doki ganga. Sama kai aha to ko da gani babu wanda zai ce baki dauki shawara ba. Daure amarya yau take ranar farin cikinki. Kaga gawaye suna ta yi miki taku iya iyawa, kowa yana gure ki da kallon iya yabawa. Mai maki yanki kunya yi zaman ki ba fitowa, angon ki mai fita ne ke ce da tausasawa. Ki bai wa marada kunya, kare da ki dauru guru balaya. A zaman ki da ke daya mai irin kalar gayya, zaman ki cikin haƙuri da kyautuwar niyya. Ya Allah ya raya tarayya, yi zama a gida kurai ni soyayya. In ya saka ki in ya hana barci babu jayayya. Rana ta fari na cikin ki in rawa za a yi duba kin gatawa. Kin zama girgidi cire dirka, kin zama yayyafi jikin shuka, kin zama toliyar saman buka, mai ajiyar kishi yakan dauka. A angon kina zuma ye me kike nufi har da asan kina hawaye mabarin ido. Na bani in na ganki baka yi farin ciki ya murya ta angwalale. Rike hannun mijinki sosai, jaji kwai da kaka makofar gida ki kulle. Gwiwar makiyan kulaushi duka ta sace tun da aka saka ki lalle. Yau ranar bikin farar kaza ba a gayyatar barbela da farin zakara sarki yake zuwa. Rawa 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 dansa, mata kun ji dai irin sautin. Rawa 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 dansa, mata kun ji dai irin sautin. Nace rawa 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 rawa, nace rawa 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 rawa, rawa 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 dansa, mata kun ji dai irin sautin. Rawa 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 sama kasa sama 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 hai. rigimar gida. Kare min kallo, shedan din da yake bina billahi lazi ya fi karfin naki. Naka dai ka sani. Kai! Ai ni abun kunya gaba na baki. Ni za ki ga abun kunya, ni da ne santar a gazan Legas ba. Muka yi damba da biyar biya ba tsoro ba sai ke. Mutane suna raina wa hukuma hankali, suna aiki ba tare da sanin hukuma ba. Duk mutumin da iginin nan ka je ka nemo shi duk inda yake. An gama, ni so nake fa in mallaki gurin ma gaba ɗaya kawai. Ni kuma in ci me. Na rantsi da Allah barka ji ba wani tsirara ba wankan je ku bai yi tsirara. Ai mun wanka. Rigimar gida. Idan ban nuna miki karfin kakin gargajiya ba Allah dina. A movie of one rented apartment where people with different discipline lives in one apartment which comprised of prostitutes, married women, ladies, guys, and also a thieves. Kai. Ake da matsaloli sosai ma. Ai mijinki har Legas yake zuwa gashi mun gani. Screenplay Nura Sada Nasimat, produced by Zakari Jamil Danguda Kabo.
Executive producer Dan Kuda Kabo. Iran ka nake ka fito. Dan uwarka kai ka kama min dakin durin uwa. Let me talk to this man. This ne zaka dauko this din ka zo da shi da. Ka dauko this din. Kai bari ka ji na gaya ma. Ko a Lagos da nake yawo, tsirara nake yawo a Lagos. Saboda shegantaka. Kuma bari ka ji na gaya ma da giya nake tsarki. Directed by Rafai B. Ahmad.